annabi ne ƙarshen magana ƙa'imi ta hayin bulamuni. Inda fari na sai ya kare gina tun da shi ne ke bani yau ma ga imitina dawo da rabbana da ɗabiri zan yi yabo gurin manzan nan da kake so albashari Allah ina roƙon ka ka kara min san annabi ne. Inda bai salati rabbi ka karo ya annabi ga wanda shi ne nake wata ya annabi ali sahabbai na saka zero ya annabi sun yi biyayya a gunsa shugabana bibita wal jannati. Assalamu alaika masoyina ya annabi assalamu alaika farin cikina ya annabi assalamu alaika abin ambatona ya annabi na riga na rike ni a sanka ci na gadonka ya kai da biye. Idan ina neman bukatu ina teka yake mini annabi karbi yaban da nake ma cikin masoya ka sada ni ranar kiyama ka tete ni shugaba ne na warke annabi kai ne abin yabona min domin faɗi mato. Allah sarki ina ta godiya ya annabi da ka samu san mai gaskiya ya annabi shugaba da kai la'ambiya ya annabi Allah kai da madina inje iziyarta man fate. Wanda ya bi ka wallahi ba ya koka ya annabi Allahu sarki shi ne zaɓar ka ya annabi cikin halittun nasa ya fifita ka ya annabi wanda ya bi ka ya dace wanda ya ƙi ka ya shiga rudani. Annabi dan gatan Allah ma'aikina ya annabi a saka zuci da rai sun daina kona ya annabi silaka nima yanzu na gane kaina ya annabi idan da ni ka saka ni cikin masoyanka na san na dace. Takaita ya annabi cikin yabo ma zan canza da mota ya annabi sai zuciya ta samu abun bidarta ya annabi shi ne guda daya kuma shi ne madafa ma'ana annabi ne. Annabi ne ƙarshen magana ƙa'imi ta hayin bulamuni. Ƙa'imi ta hayin bulamuni.